Mai kallo muna ci gaba da darasinmu na difference of two squares. Idan mai kallo ya ga tambaya take kan allo factorize 4x squared minus 36y squared. Mai kallo zai ga ba mu taɓa yi irin wannan ba a bidiyo da suka gabata. Abinda mai kallo zai muka ce shine wannan square ne, wannan square ne, amma wannan ba square bane, wannan kuma ba square bane. To abinda mai kallo zai yi kokari ya mai da wannan ta koma square, wannan ma ta koma square. Muka ce hanyar da zaka bi ta koma square sai ka ɗauki wani number ne in kai shi times kansa zai baka 4. Ba mu farawa daga 1, daga 2 muke farawa. Sai mu ce 2 times 2 biyu sau biyu za mu samu 4. Mai kallo ya ga mun samu na 4. Bai ba mu matsala sosai ba, za mu je mana 36. Tunda mun gwada biyu mun ga 4 ya ba mu, kenan 4 ba zai yi ba. Sai mu gwada 3 mu gani. Sai mu ce 3 times 3. 3 sau 3 za mu samu 9. Har yanzu dai mai kallo zai ga cewa shi ma ba mu samu 36 ba. Daga 3 sai me? Sai 4. Sai mu tafi 4. Mu ce to 4 times 4 muna da 16. Har yanzu dai mai kallo zai ga ba mu samu 36 ba. Sai mu je mu 20. Sai mu je mu 5. Daga 4 sai 5 sai mu ce to 5 times 5 za mu samu 25. Mai kallo zai ga muna da ƙara isa dai kusa da 36 amma ba mu iso ba. Daga 5 sai menene? Sai 6 sai mu ce to 6 times 6 muna da 36. To mai kallo ya ga yanzu 6 times 6 zai ba mu 36. Muka ce tunda guda biyu ne kuma iri ɗaya, ka ɗauki guda ɗaya, su ne wani ɗaya biyu sai ka saka biyu a samansa. Yanzu mai kallo yana fahimtar za mu yi aiki da wannan, za mu kuma yi aiki da wannan, ma'ana 2 square ai ɗaya biyu guda biyu, 2 square ɗaya biyu 6 square. Bayan mai kallo ya samu waɗannan lambobi, abin da zai biyo baya sai ka kwafi tambayanka, sai ka ce 4x square minus 36y square. Sai ka ce equals to, a madadin 4 za ka cire wannan 2 square da ka samu sai ka saka shi a madadin 4. Ka ce 2 square tunda ɗaya yake da 4, sai x square ka sai ya zo shi bayansa shi ma sai ya zauna. Bayan ka gama akwai minus sai ka sauke shi. Bayan ka sauke shi sai ka je ka 36. 36 ɗinka ka samo shi 6 square. Sai ka cire 36 ɗin nan ka saka 6 square. Ka saka 6 square shi ne 36 ɗinka, to saura y square sai ka dawo da shi. Ka dawo da y square ka. Muka ce bayan mai kallo ya haka, abin da zai biyo baya abu ne mai sauƙi, ka buɗe bracket guda biyu a jikin juna ba tare da ka ba da gap mai yawa ba. Bayan mai kallo ya yi haka, muka ce sai ka ɗauki wannan square ɗaya, square biyu, a yi difference of two squares, 1, 2. Gashi nan mun simplify sai mu ɗora formula mu gani ko za ta bamu. Sai mu ce to 2x, ba ruwanka da square, sai ka ce 2x ka ɗauko ka ce minus 6y. To bayan ka yi haka sai ka sake koma cikin bracket na biyu, shi ma ka ce 2x, tunda nan ka saka minus to shi kuma za ka saka masa plus, sai ka ce plus 6y. Idan mai kallo ya buɗe wannan bracket guda biyu ɗin, za ka koma ka samu wannan tambaya ɗin. Mai kallo shi wannan haka za a yi sa. Mai kallo ka yi subscribe ka kuma yi sharing wannan bidiyon.